To, bari in kira baby na in gani. Haka mutum ta kira fa. Allah ba bai ba wallahi. Wala gumin goji. Hello. Hello? Baby. Na? Baby na kira ka ne. Wallahi ina son ci abin kwaɗayi hakan nan. Wanda kenan? Kamar irin su ɗawi su ko nama dai hakan nan. Ko wanda dai abin dai kwaɗayi. Ɗawi su. Ko kaza. Wai. Ko indomi. To shawarar zan baki baby. Aihi indomi kayan basir ne. Zan tura miki da kuɗi sai ki sai garin kwaki ko kuma rogo ɗan zamani. Baby dai Allah da ta ya zan fara shan garin kwaki dan Allah ko rogo. Gaskiya ba na son wannan ba. Ya ce ba ku za ki ci ba. Ya raba abin sha'awa. Baby in ba zan samu wancan ba gaskiya soyayyen nan ba zan iya yin shi ba. A kwantar da hankalinki. Dan sa miki 1000 zai ki taɓa na kici. Samun sai 10,000. Ya. 10,000. Abba ina son ki sa miki 10,000. 10,000. Allah sarki. Ake gode ai. Wanda dole ta goge, ta gode. Ina fama da gari. Gari muke fama da shi. Amma ka ce ka tura mata 10,000. Abba farfesu. Kenan. Ai mun rayuwa. Wato ne yanzu mun nama da kala kenan ka bada kwaya ka ci da kuwa. Allah ka mu fita. Ba ruwana da yan matan ba ruwana da Amma fa bai bai ta fa za ka fada fa. Allah. Alquran da wuta hawa jibce. Watch more, loud more, there's a lot more. Mika Arziki TV on YouTube, on Facebook, and also on TikTok. We give you whatever you want from the joyous heart of you. Mika Arziki 24 TV.